Ni ka kawo min shawarma kai. Ku ba da order nan. Me talwacin magana? Me ake da bukata? Ka gane? Ka kawo min cikin shawarma without beef. Kin san ni a matsayina na gwamna bai kamata a ce na fara ci ba. Talakawa na ba su koshi ba. Ta haka ne al'umma za su gane zan yi adalci ko ba zan adalci ba. Ba Allah, ka kawo mata cikin shawarma ni kuma duk abin da ya ragowa ya saura sai a kawo ni in yi ta annabawa. Kamar ya samu maka abin da Allah ka bada order da Allah ya samu ya tafi wannan magana. Idan na bada order kun ci na ci ta ina ya za a gane na fi ku imani. Excellency ka bada order yi magana. Ka san me ya kamata ka kawo mini? One chicken shawarma sannan da rufai da yogurt vanilla. In sun suna ko da kaɗan ne ba sai na ci ba. Sun suna kawai zai yi. Mun ji. Excellency. Salma, kuna da labarin cewa Mahmud ya disappearing tun lokacin da abin nan ya faru? Ina sani. Ka sani? Kuma amma shine baka gaya mun ba? Luke zababba yarinya. A matsayina na gwamna bai kamata in dinga shiga shara babu shanu ba, in dinga shiga abubuwan da babu ruwana. Mu a tsarinmu na masu mulki ba ma yin abu har sai an riga an sanar da mu yi sai mu aikata. Amma idan mu shiga sai sa a mana yarfa irin na siyasa ana cewa ba mu cika. Matsala ne da kai excellency wani lokacin kana da abun haushi. To ai kenan. Ta yaya za ka san abu irin haka muna tare kuma baka gaya mun ba? Me nake a ciki? A wanda waye kika tara mu a wurin nan domin wannan magana? No, Hajiya Salma mai talaucin magana. Zababbar yarinya she was trying to help wannan kalihun ta taimake shi ya fitar daga cikin halin da yake ciki. Saboda dan samun wannan ta da kuma da. Yawwa excellency kai ka gane magana. Duk da dai na san Mahmud bai kyauta ba, abin da ya bai kyauta ba. To amma fa karki manta, Tali abin da duk rashin kyautatawa da ta yi wa mahaifiyarta bai sa na daina daukar nauyin karatunta a makaranta ba. Saboda haka ni ina ganin Mahmud ma za mu iya daukar shi haka tunda duka ana tare ko? Warai ma kuwa. Sai kuma ina ganin hakan da ke kokarin yi. Kina son sa har yanzu. Amma Salma me yasa kike zargi na ne? Ni ce fa na ga wa Mahmud ba na son sa. Ko kina tunanin zan bijiro mahaifina akan wani Mahmud ne? To in dai haka ne ki fita daga harkansa domin duk mai hankali zai yi tunanin kina yin haka ne domin har yanzu kina son sa. Kuma shikenan ba a wata alaka sai ta soyayya. Saboda tsohon saurayin ki ne kowa ma haka zai dauka. Sannan a hankali mahaifinki labari zai kai mishi har ranki ya kokarin baci. Luke zababbar yarinya. Abin da mai talaucin ta magana she was right. Bai kamata a ce a matsayin ki na mace wadda take da daraja da kima da mutunci da kamala da yakana da sanin ya kamata ba ki dinga saka kanki cikin wannan tarkacen abubuwa. Ki yi tunani akan wannan abubuwan ba. Shikenan. Sai ki tashi mu tafi. Mu tafi ina. Odar tawa da zan zuƙi mun rufai da yago din ne ba zan sha ba. Ba shikenan mun gama abin da ya kawo mu ba? Sai ku tashi mu tafi kawai. Me haka Laila? In na tafi in je in biye ki wannan yawon da muke a gari in yanke jiki in faɗi? Tun ban kai gujerar mulki ba ulsa ta kashe ni? Zababbar yarinya, please come down and have a seat. Here she comes. Excuse me. Where is Rufaida yogurt in the table? Dan madara wallahi fara in dai ba ta Rufaida bace. Wallahi akwai matsala. Super dip aka saka da kwalbar nono. Zababbar yarinya wannan mai kawo ya kamata ita ma a mata kwamishinan shawarma in Allah ya ba mu kujera saboda a samu damar samun shawarma ta bib da kaji. This is Rufaida yogurt. Bari an danna hanci na ko da karan nan in yi topping. Alhamdulillah. So bariya zan baki labarin lokacin da muka tafi Morocco.